To jama'a assalamu alaikum, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani na ɗauko shi ne daban, wanda akwai kira na gaggawa da muka samu akan cewa wani ya samu wata mata da goyo a bayanta, wanda ya ɗauki wuka ya bi ta a guje ta yasar da goyon, abin da ya ba ma imani a cikin sa, wanda aka tura wato 'yan sandanmu na Operation Restore Peace na tabbatar da wanzar da zalunci lafiya a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, muka kai ga nasarar wato kama shi. To gashi dai mun kira ma za mu masa tambayoyi, sai ɗan uwansa ma su ma waɗannan yawancin masu laifin suka ce ai ga abin da yi, wai me yi ne, ku gaya mana ma kafin fara tambayar sa, ku ba mu labari. ko kwana 40 bai kai ba ko 40 jaririn bayan kuma an ba shi waya Kai tsaya, me sunanka? Sunana Ibrahim. Da ƙarfi? Ibrahim Mahmud. Shekarunka nawa? 22. A ina kake da zama? Sabo gani. To ba mu labari, da me da kake sha? Ba na shan komai. Ba ka shan komai? Me sana'anka? Ina aiki ne a kamfani. To ba mu labari ga ka wajen 'yan sanda me kai? Wata mata ce su shirin biga su ɗaya ga sallah suna tafiya. Na bi su da wuka, na karɓi waya an ba yamma, na biyo su daga baya har ta jefar da jaririn ma Allah ya gwangi sa ban cika mata bari yan kwamiti suka kama ni. To me yasa bayan ta baka wayar ka ƙara binta? Mai tsayi ne yasa na bi ta amma ni ba zan Ta tsara. baka wayar fa? Ban cika mata ba, tsayi ne yasa. Ka yi shekara nawa kana irin wannan fashi? Wannan shine karo na farko na faɗa jami'in tsaro. Shine karo na farko da Ta baka wayar da farko? amma ban cika To me yasa ka ƙara binta? na Me yasa ka ƙara binta? gani ya taron jama'a dai kuma Allah bai bari aka taron jama'a kan amma shi ne karo na farko ina neman sassauci ne Sassauci. shugaban sun da Allah ya taimaka. To yi jaririn me maka? Jariri ban san da jariri ma a bayan ta. To ya tai da jaririn? Jaririn an kawo shi gudan kwamiti da lafiya A lokacin da ka bi ta ya tai da shi? ta jefar da shi. To, al'umma dai kun ji abin da wanda ya faɗa? Irin yanayin da muke ciki kenan na irin waɗannan ɓata gari. Tabbas ko shakka babu irin waɗannan ba za mu taɓa basu ba. Duk wanda ya fito ya ce wai al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to kamar ya taro mashi ne da hukuma, kuma ba za a taɓa bashi ba. Duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, a shirye muke insha Allah da yardar Allah na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. A wannan da kuka gani, wannan yunkuri da ya yi na fashi da makami da ma yunkurin kisan kai, gaba ɗaya waɗannan manyan laifuka ne, gaba ɗaya za mu tattara a kammala bincike, kuma yanzu haka yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda kuma a ɓangaren kisan kai wato ake binciken nasa saboda yunkuri da ya yi na wannan kisan kai, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da duka laifukan da aka gama wato bincikowa ya aikata, da kuma shi kansa makamin da aka samu a gurinsa, iya makamin ma wato binciken ya yi mana nisa, da zarar kammala za a gurfana a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Irin waɗannan ɓata gari bai kamata a bar su a cikin al'umma ba. Da inda ga wani motsi irin nasu, kar a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a sanar da mu, a kira mu ta lambobin waya da muke bayarwa ko a je ofis ɗin 'yan sanda mafi kusa a sanar. Waɗannan ɓata gari da kuke ganin su ba imani ne da su ba abin da ba za su iya yi ba. Yanzu wannan matar da ta zo da tsautsayi, ita ya bi ta da wuka yana ko in ce adda yana yunkurin sara mata, jaririn ta jefar da shi ta ga masifa. To kun ga wannan ba karamin masifa bane. To alhamdulillah dai mun gode Allah saboda an kai ga nasara, yaron dai alhamdulillah, ita ma alhamdulillah, kuma gashi dai shi wanda ya yi yunkurin wannan aikar Allah ya ba mu nasara, ya zo hannu. Saboda haka kiran mu ga ɓata gari irin su shine su tuba. Duk wanda ya ce zai fito ya aikata wannan ta'addanci, to ko shakka babu da idan Allah zai zo hannu. In kuma ba su tuba ba, to su tattare nasu ya nasu su bar garin nan. Inda kace zaka zauna a jihar Kano kai wannan abu, to ko ba za a taɓa barka ba. Mun gode. Za a iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 0800 32 41 9754, akwai 081 23 82 1575, akwai 0900 29 2926. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga, NPM News, FDC CFR, da kuma ƙudurin wato kwamishinan 'yan sanda na riƙon ƙwarya DCP Mu'aziyu Muhammad, wato umarni
da ƙuduri na tabbatar da cewa an yi wannan sallah da ta gabata lafiya, an kammala lafiya, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani ga su guda 83 an kama su ne a lunguna daban-daban da saƙo wato na faɗin jihar Kano, wanda mafi yawancinsu sun fito da kaya ga sunan makamai wanda suka fito da yunkurin yi wa mutane fashi, musamman fashi na waya, jakankunan mata da sauran kayayyaki. Wasu kuma wato an kama su wato da yunkurin sayar da miyagun ƙwayoyi ga waɗannan matasa. To yanzu dai ga su wanda yanzu haka zan ce bincike akan su yayi nisa, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Alhamdulillahi wannan ba karamar nasara ba dai, yadda ake kuka da irin waɗannan ɓata gari, musamman waɗannan wato da suke fitowa da makamai. In kaga irin makaman ga sunan kala-kala wanda suna fitowa da yunkurin ganin cewa sun ji wa mutane rauni ko sun yi kisa ko kuma wato sun yi kwace. Wasu kuma a cikinsu ga sunan kayan maye ne wanda ake siyarwa matasa suke bugawa, wanda alhamdulillahi mun samo kayayyaki, wayoyin mutane, ga jakanan ta mata, sannan ga kwamfutoci da sauran kayayyaki wasu wato an bawa masu su, kuma ana ci gaba da bincike. To ga su dai waɗannan ba ƙaramin nasara bane kama su, wanda kuma kamar yadda na faɗa da zarar an kammala bincike gaba daya za a gurfanar da su a gaban kotu. An kama su ne daga ranar hawan idi wato ranar 21 ga watan 4 na wannan shekara, ranar Juma'a, zuwa ranar 25 wato hawa da aka yi guda 4, da hawan idi, da hawan daushe, da hawan nasarawa, da kuma hawan fani. To ga su dai za mu kirawo waɗansu daga cikinsu ku ji abubuwan da suka yi. Kai taso mai hijabin nan, sa hijabin ka taho. Ina wannan ɗayan mai kwacen wayan nan na yelo, wancan ɗayan taso wanda ya kwaci wayar yelo da makami. Yawwa kai ma tashi. Yawwa kai ma ina kake? Taso kai, taso, na ga zara ido kake. Ko ma can barin. Akwai me? Ya buga wace wuga? To ku fito mana da shi. Da kanku ku fito mana da shi. Kai mazo. Tashi. Ku ga. Wato ba sai buga wukari. To kai mana shiru ya isa. Kai me sunanka? Kai ku shiru. Suna? Usman Sale. Shekaru? 27. Ai na kake da zama? Gwarzo. Me a jikinka? Hijabi. To ya kai zo gurinka? Shi muke sawa a matasan mu, za a yi wasa ko za a je wani gurin taro muna sa hijabi. To yanzu me kai? Mun anshi mashin. Na? Mun anshi mashin. Kai? Da me wani makami kai amfani da shi? Sanda. To an sake nan ko fashi? Fashi. A ina ne kuka yi? A Madadi. Na? Kasan Madadi. Ka kai shekara nawa kana irin wannan fashi da wannan siga? Ban taba ba. Ha? Na? Ban taba yi To ba. kai me kai ka sanya hijabi? Har ka fito fashi da shi? Haka muke, mu ba wallahi zaka wani abu zaka sa hijabi. Matasan mu musamman lokacin haka ake, idan za a je gurin wasa ko kuma wani gurin taro haka ana sa hijabi. Kai kuma ka fito da shi za ka yi fashi? Akwai wata nadama? Na yi ladama. Allah kiyaye. Amin. Zauna da hijabinka. Ni da gan shi na dauka wata ce. Kai matso. Me sunanka? Sunana Nura. Me sunanka? Nura. Nurawa. Nura Gambo. Shekarunka nawa? 20. A ina kake da zama? A cira. Eh? A cira. To me kai aka maka? A dai tsona ne aka yi wa yalo da wuri. Ina yalan yake? A can. Yelo zo. To ba mu labarin ya kai masa raunin. A baya ne aka buga mu yau. Na? A baya. A baya me muku yelo din? Abin da yalla dai tsowa ka dauke shi akan yalla. Yelo ba mu labari me suka yi maka da karfi za ka yi magana. Ba ka jiyo ba. Na? Buga mu gane a baya akan waya. A ina ne? A nan cikin ɗinta. Su nawa ne? Su ne zuwa. To alhamdulillah kai ma zauna. Kai ma matso ka ba mu labarin me kai. A sunanka? Muhammadu Wani Aliyu. Na? Muhammadu Wani Aliyu. Shekaru? 19. A ina kake da zama? A taron gede-gede. To ga ka a wajen 'yan sanda me kai? Kwace na yi. Da me? Da Switzerland. Eh? Switzerland. Me Switzerland? Adda. Adda ce. Kwashen me kai? Waya. A ina? A wannan a dangi. Me da kake sha? Ni ina shan taba sai sigari. Zauna. Kai matso kusa. Me sunanka? Ibrahim Abdullahi. Na? Ibrahim Abdullahi. Shekaru? Tuwa. Ina kake da zama? Zile. Na? Mai zile. Me da kake sha? Ina shan sigari, ina shan taba. To, me kai aka aboka?
mun dawo daga gurin fati ne sai na fita sija kan wata wani makami ka rike? Wannan adda ce. Adda? Kan fusga ko kai fashi? A fusga ne. Da adda? Zauna. To kai matso, wannan kuka ce me yayi? Me yayi? Jariri ya buga wuka? Amma kai baka da imani ba. Ku gaya mana da yayi ba da kanku me yayi kuka ce? To ga yanan dai mutane ku ganshi kun ji abubuwan ma ya karba irin. Me sunanka? Ibrahim Muhammad. Shekaru? 20. Unguwa? To ba mu labari kaji. Mata ce da dare su suna tafiya. Na zari wuka zan karɓi musu wanda jaririn ta suka faɗi amma ban caka musu wuka ban je kuwa ci bare yan kwamiti sai kawo. Na yi nadawa. Kai amma ka baka da imani. Ban caka musu. Kai ko tausayi ma jarirai baka ji baka Na yi ji. da na sani. So alhamdulillah zauna kamar yadda kuka irin waɗannan da ya kama waɗannan matasa ba ƙaramin nasara bane wanda kun ji da kansu abin da suke faɗa. Yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka aikata manya-manyan laifuka ga sunan laifuka ne na fashi da makami ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wato da dai sauransu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano wato na haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Insha Allah za mu ci gaba da aiki ba dare ba rana. Duk wanda ya fito ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba zai fito ya kawo wani matsala to insha Allah ba za mu bar su ba kuma za mu yi abin da ya kamata. Mun gode da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Sannan kuma an ga wani hanzari ko motsi wanda bai daidai shi ba za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka akwai 0800 32 41 9754 sai 08 23 82 575 akwai 0900 29 29 2926 mun gode da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci jama'a assalamu alaikum